wannan ya ce menene hukunci idan mutum zai aure a duba masa irin macen da zai aura ta dace ya aura. Ban gane tambayan ba, ina yana nufin ya je aje a mishi bincike ne na ƙasa a gane wannan matan ta dace da shi ko bata dace da shi bai halatta ba. Duk wani abu bincike a ga wani abu a gaba bai halatta ba. Kar ma ka ɓata lokacin da wanne in dai bincike ne a duba ƙasa don a gane wani abu da zai faru a gina hukunci akai haramun. Ina fata mun fahimta, ko da yake fa kamar yadda na ce ana wani masu maganganu, amma dai haramun ne kawai ka tsaya a nan wajen, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana da lafazi mai tsanantawa a hadisai da dama. Na'am, hadisin sahihu Muslim ya ce wani manzo daga cikin manzanni Allah ya ilmantar da shi, to amma wannan malamai sun yi ta maganganu saboda matsalan shar'u man qablana. Kana